الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا قوة رمضان هجرا من زن الله صلى الله عليه وسلم 1445 24 ga watan uku miladiyan annabi isa alaihi salam 2024 da 23 ko da hudu Allah ya sa mu dace. Muna cikin suratul ma'ida, mun karanta wannan aya da Allah yake ce ya ayyuhal lazina amanu innamal khamru wal maisur wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu ash-shaytanu أن يوقع بينكم الأداوة والبغضاء في الكمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. mun yi bayani a takaice jiya akan menene wannan aya Allah Ubangiji yake umurtan mu'minai da shi. Shan giya Allah ya haramta shi a mataki uku ne, sabila da abubuwan da yake saukawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shari'a yakan zo ne gwargwadon al'ahdas da alwaƙa'i. Allah Ubangiji farkon da ya turo manzan Allah bai turo shi yana hana kafirai da mushrikai abinda suka saba yi ba. Abinda Allah ya fara turo manzan Allah shine a kadaita Allah, a bar bautan wani Allah, a yarda Allah shine abin bauta kuma annabi Muhammadu manzan Allah ne. Daga baya kuma sauran munanan halaye na jafa'i da munanan halaye na yaƙi da munanan halaye na zinace-zinace da munanan halaye na yaudara da damfara da ƙarya, to a hankali sai aka zo ana wankewa ana cirewa ana wankewa ana cirewa bitadarruj da kaɗan shi yasa da wato wasu suka ce wa manzon Allah, me yasa ba a saukar maka da alqur'ani lokaci guda ɗaya ba? wa qalu laula nuzila alayka alqur'ana ko alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar mishi da qur'ani lokaci ɗaya ga baki ɗaya ba? Allah ya ce linusabbita bihi fu'adak. Min yi haka ne domin mu tabbatar da zuciyanka, min yi haka ne domin ana saukar da shi gwargwadon abubuwan da yake faruwa cikin al'umma, domin kar a zo lokaci ɗaya a cewa mutane ku bar cin mushe, ku bar shan giya, ku bar kaza shikenan sai su zaci addinin musulunci ya zo ya zare musu jin daɗin da suka saba ne. don haka ba lokaci ɗaya Allah ya hana shan giya ba, har annabi ya yi hijira ba a haramta shan giya ba, har aka yi yaƙin badar ba a haramta shan giya ba, kai har aka yi yaƙin uhudu ma ba a haramta shan giya haramtawa na ƙata'an ba. da farko Allah Ubangiji ya ce wa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Sun tambaye ka, suna tambayan ka ya Rasulullah akan alkamru giya wal maisir da caca. To ga amsan da Allah ya bayar, ya ce a cikin su da akwai laifi mai girma kuma da akwai amfani wato wa mutane. To da aka ce akwai laifi kuma akwai amfani, laifin menene? Shine abin da yanzu Allah zai tattara mana, ya tara mana, ya faɗa mana ga abubuwan da giya yake jawowa ma ɗan adam cikin rayuwarsa da kuma gurbata masa rayuwarsa na duniya da lahira. Amfanin kuma shine idan mutum ya sha, a lokacin da ya sha zai mance da rayuwa, zai mance da kunci da bakin ciki da sauransu, zai koma kamar yaro kawai, zai zama baya da damuwan komai.
sai kuma kasuwanci da ake yi a ɗan sassamu kuɗi ta ciki shine manafi' ɗin. Allah a lokacin bai hana ba, amma Allah ya yi ishara da akwai laifi a ciki. Qul fihi ma ismun kabirun, akwai babban laifi, wa manafi'u linnas, akwai amfani wa mutane. To a lokacin wasu sahabbai sai suka bar shan giya, tunda suka ji an ce akwai ismun kabirun suka ce to abinda da akwai ismun kabir babu wani amfanin a ci gaba da yin amfani da shi. Don haka waɗannan sahabbai ɗin suka ajiye maganar shan giya a gefe, wasu kuma suka ci gaba da shan giya har Allah ya sake saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. An saukar da wannan ayan wani lokaci sahabbai wanda suke dan taba giya a lokacin sun sha giya, sai wani ya zo ya yi limanci kuma yana cikin wanda suka sha giya. Da ya zo yin limanci sai ya caccanja ayoyi wanda canjawan ya zamanto sabo ne. Qul ya ayyuhal kafirun, sai ya ce a abudu ma ta'budun, dan bauta ma abin da kuke bautawa, bayan kuma la a abudu ma ta'buduna ne. Sai ya caccanja. A lokacin sai Allah ya sake saukar, kun ga wani hadas, wani waqi'a ya sake faruwa wanda za a sake samun al'amrul ilahi akan giya. Sai Allah ya sake ce to giyan nan ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara, mun karanta shi cikin suratul nisa'i. Kar ku kusanci sallah kuna halin maye sai kun san me kuke faɗa. To daga lokacin masu shan giyan sai ya zamanto lokacin sallah ba za su sha giya ba, amma lokacin da mutum ya san babu wani nauyi a kansa wato zai iya sha har ya watsake kafin sallah sai mutum ya sha. Nan ma dai kaga ba a hana gaba ɗaya ba, sai aka sake zuwa mataki na ƙarshe. Wasu daga cikin sahabbai sun sha giya a gidan Abu Talha, suka yi maye, aka yi wake-wake na jahiliya, suka yi fada, suka jijjima junansu ciwo, abubuwa marasa daɗi suka faru. To daga lokacin sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamr, iyaka giya, wal maisuru da caca, wal ansab da duwatsun da aka kakkafa su ake yanka ake zubar da jini a kansu na gumaka, wal azlam da tukwane na kyaure da ake neman sa'a, neman sanin abin da shi ya fi, gaba ɗayansu rijisun min amali shaitan, dauɗa ne, najasa ne daga aikin shaitan. Fajitanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance shi domin ku rabauta, domin ku samu tsira a duniyanku da lahiranku. Hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake tsawatarwa akan shan giya. A ciki da akwai hadisin wato manzon Allah da yake cewa la'anallahu al-khamra wa sharibaha wa mushtariha, Allah ya la'anci giya, Allah ya la'anci mashayin giya, kuma Allah ya la'anci mai sai da giya. A wani hadisin manzon Allah ya ce kullu muskirin haramun faman shariba al-khamra fi dunya hurrima alaihi khamrul akhirati fil janna. Manzon Allah ya ce duk abin da zai sa kamaye to wannan abun giya ne, kuma duk wanda ya sha giya a duniya za a haramta masa shan giya ranar alkiyama, giyan da Allah ya tanadar a cikin aljanna. Sannan akwai hadisin manzon Allah da yake cewa salasatun la yajiduna rihal jannati wa inna rihaha yushammu min masirati kamsi mi'ati amin. Mutane guda uku ba za su ji kamshin aljanna ba, kuma kamshin aljanna akan jiyo shi daga zango, daga tafiyan shekara 500 tazaran mutum da aljanna akan jiyo kamshin aljanna. Manzon Allah ya ce mudminul khamr, wanda yake shan giya ya zamanto al'adansa kenan shan giya, wa aqul liwalidayhi, da wanda yake saba ma iyayensa yake butulce musu, wa zani in lam yatub, da mazinaci idan bai tuba ba. Ma'ana dukkan dangogin laifin da za a faɗa maka sharadin idan mutum bai tuba bane, amma idan mutum ya tuba to wa amruhu ila Allah, Allah in ya ga dama ya gafarta masa, Allah kuma idan ya ga dama ya kama shi da laifin abin da ya aikata. Kamar dai hadisin Abu Zar al-Ghifari da ya manzon Allah yake cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda yace la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai Abu Zar al-Ghifari yace to wa in zana wa in saraka, to yanzu ya rasulullahi ko mutum yayi zina yayi sata zai shiga aljanna? Annabi yace wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. To he Abu Zar yana mamaki, yayi za a yi mazinaci da barawo su shiga aljanna? Wa in zana wa in saraka, annabi sake ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, inda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna.
Abu Hurairah ya sake maimaitawa, annabi ya ce wa in zana wa in saraka wa in rugima anfu abi zarri, ko ya yi zina ko ya yi sata, ko da Abu Zarri baya so sai an sa shi a aljanna. To kaga ana nufin wanda ya aikata ya tuba. Idan ka aikata laifi baka tuba ba, to Allah zai kama ka da wannan laifin. Amma wanda ya mutu yana aikata laifi, idan dai ya ce la ilaha illallah, ba zai dawwama a aljanna ba, za dai a saka shi a wuta na wani lokaci bayan an azabtar da shi gwargwadon laifin da ya yi, sannan kuma a ɗauko shi a wanke shi a kai su aljanna, wanda su ne ake ce musu jahannamiyun. To manzon Allah dai ala ayyi halin ya ce mashayin giya ba zai ma ji kamshin aljanna ba, ballantana ya shiga aljanna din. Sannan akwai ruwayar sai da tuna Aisha daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ɗanɗana giya, to Allah zai sallada masa maciji da kunama wanda da su na saransa har zuwa alkiyama ya tsaya yana cikin kabarinsa, wannan maciji da kunaman da su na saransa da sauransu. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal abda iza shariba al-khamra iswadda qalbuhu, idan bawa ya sha giya zuciyarsa sai yayi baki, wa iza shariba saniyatan tabarra'a minhu al-hafazatu, idan ya sha giya na biyu mala'iku waɗanda suke wa inna alaikum lahafizin sai su rabu da shi, su barranta da shi, su kyale shi. Wa iza shariba salisan, in ya sha na uku tabarra'a minhu rasulullahi, manzan Allah sai ya ce to babu ruwana da wani, ma'ana wani babu ni babu shi. Allah ya kiyaye mu a ce manzan Allah ya ce ba mu ba shi. Wa iza shariba rabi'an, idan ya sha na hudu tabarra'a malikul mauti minhu malakul mauti, mala'ikan mutuwa sai ya barranta da shi ya ce to ba ni babu shi. Wa iza shariba minhu sadisan tabarra'a minhu israfil, idan ya sha na shida mala'ika israfil sai ya barranta da shi. Wa iza shariba minhu sabi'an tabarra'a minhu mika'il, in ya sha na bakwai sai mika'il ya barranta da shi, sai ya zamanto kawai ya zamanto baya cikin zimman Allah da zimman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a takaice dai giya tana da hatsari, wanda an ce a zamanin banu Isra'il akwai wani mai bautan Allah da wata karuwa ta ritsa shi a daki, ta ce to ni dai ɗayan uku sai ka aikata, in ma ka kwanta da ni ka biya bukata na, in ma ka kashe wannan jaririn, in ma ka sha giya. Sai ya kwammace da ya yi zina da ita gwara ya sha giyan, da ya kashe rai gwara ya sha giyan. Da ya sha giyan sai ya afka mata ya yi zina da ita kuma ya kashe wannan jinjirin. Sai aka ce giya ta zama ummul khaba'is, uwar laifuka, saboda idan ka sha giya babu laifin da ba za ka aikata ba. To Allah sai ya hada abu guda biyu. Allah Ubangiji ya ce giya tana sabauta wannan abun, mu guje waɗannan abubuwan domin rijisun ne min amali shaitan. Abu guda biyu a duniya, abu guda biyu kuma a lahira, duk da cewa na duniyan ma yakan shafi na lahira. Za mu ji su a ayin da za a karanta yanzu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Allah ya ce innama yuridu shaitan, shaidan makiyinku ne, abin da yake so shine an yuki a bainakumul adawata, ya jefa gaba a tsakaninku wal bagda da kiyayya, wa yasuddakum an zikrillahi, kuma ya hana ku yin ambaton Allah, wa anis sala, ya toshe ku gabarin ambaton Allah da kuma yin sallah. Fa hala antum muntahun, yanzu har yanzu ko ba za ku takaitu ku hannu ku bar shan giya ba. To wannan su ne abubuwan da Allah ya lissafo, kwaya biyu abin da ya shafi duniyar mutum, kwaya biyu abin da ya shafi lahirar mutum, amma dukansu idan an hada sun keɓanci lahira, sabila da lamarin duniya da lamarin lahira ba su rabuwa. Domin duniya ita ce matsiyatul akhira, ita ce abin da mutum zai aikata in ya samu yardan Allah, ya samu dacewa a duniya, to sai lahiransa ta yi kyau. Min alamatin nujihi fin nihaya arruju'u ila Allah fil bidaya, alaman ƙarshe ya yi kyau shine farko ya zamanto an gyara shi ya yi kyau.
to Allah ya ce inna ma yuridu iyaka lallai abinda shaidan yake so yana so ne an yuki a bainakumul adawa ya jefa gaba a tsakaninku. kaga idan ka sha giya ba za ka san abin da za ka yi ba. dan an ce su kansu sahabban da aka saukar da wannan ayan a kansu da suka sha giyan sun kama fada, sun kama zage-zage, sun kama yin hija'i ma junansu, sun kama yin surun bahana na shiririta wanda ba yi da amfani, wanda idan mutum ya sha giya ba zai san yana yi ba. inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawa, so yake ya jefa gaba a tsakaninku. in ka sha giya sai ka doki gyatumanka ma baka sani ba, sai ka doki matanka baka sani ba, sai ka kashe ɗanka baka sani ba, sai ka kyautar da gidanka ko ka kyautar da wani abin da ka mallaka baka sani ba. kuma a gurin Imamu Malik idan ka sha giya ka kyautar da gidanka to kyautarwan ya kyautu. in ka sha giya ka sake matanka ta saku, duk haukan da ka yi a cikin giya to wannan abin yana kanka. inda za ka zo ka ce ka ba da dukiyanka gaba ɗaya to a wannan ranar ka zama matsiyaci, baka da komai, wannan abin da ka bayar ɗin ya bayu. to kaga yana son ya jefa mene al-baghdha, ya jefa al-adawata wal baghdha, kiyayya da gaba a tsakaninku. kaga a duniya kenan. kaga kuma Allah ya faɗa mana a harshen manzon Allah, la tabaghadu, kar ku yi wato kiyayya ma junanku, wala tanajashu, kar ku yi adawa kuna kulla ma junanku makirci, wala tadabaru, kar kuna bibiyan junanku da sharri, kuna shirya ma kanku makirci. wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kar ɗayanku yayi maganan ɗayanku bayan idansa. wala yabi ahdukum ala bai'i akhihi, kar ɗayanku ya je ɗan uwansa ya kulla kasuwanci, ya je ya kulla kasuwanci ya fara kokarin ya saya abu, sai dai ya bari sai in an gama kasuwanci sai shi ma ya kulla kasuwancinsa. wanda Allah ubangiji ya hana gaba, kuma Allah ubangiji ne ya ce wannan gaba din shaidan ne yake hurgawa a tsakani ta hanyar wannan giya din da wannan caca din. dole dama idan aka zo ka je gurin caca aka cinye kudinka, dole ka zo ka kama fada, ka kama tashin hankali. ka je gurin caca aka cinye kudinka, dole gaba ya kulli tsakaninka da wanda ya yi winin a kanka. saboda haka ba caca ba shan giya, domin da caca da shan giya alama ne na mutum zai zamanto bayi da amfani kwata-kwata. inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil kamri wal maisir, so yake yi ta hanyar giya da caca ya jefa gaba da kiyayya a tsakaninku. sannan wa yasuddakum an zikrillah, ya hana muku zikirin Allah. ka sha giya yaushe da ka samu daman zikirin Allah? lokacin da ka sha giya kan ai ka rabu da Allah, dama sai ka tuna da Allah, Allah ya tuna da kai. shi yasa manzon Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu, wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu sharibul kamri al-khamra wa huwa mu'min. mashayin giya ba zai sha giya ba sai ya zama ba mumini ba gaba daya. to kaga idan ka sha giyan nan ka fita daga cikin ɗabi'an ɗan adam, ka fita daga cikin yardan Allah, kana cikin fishin Allah. don haka sai Allah ma yana son ka ne ya tuna da kai, sai kai ma ka tuna da shi. don duk lokacin da ka ji ka tuna da Allah, to Allah shi ya fara tunawa da kai. fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. duk lokacin da kaga zuciyanka ya shiga ya yi tahyiji cikin soyayyan Allah, to Allah ubangiji ya so ka shi ma a wannan lokacin Allah ambaton ka yake yi ga mala'iku, sai ka ji kai ma kana ambaton Allah. to kaga shedan ya hana maka zikirin Allah, to duk abin da zai sunce ka ga barin yin zikirin Allah, to wannan kuma ba karamin musiba bane. mun karanta a karatunmu na baya alamomin zuciya ya kashe ya yi nisa da Allah shine son duniya da barin zikirin Allah da yin abokantaka da ashararan mutane. alaman zuciya na rayuwa shine gudun duniya da yawan ambaton Allah da yin abokantaka da waliyan Allah. to idan ka ga ka nisanta ga barin ambaton Allah, ko da ba magiya ka sha ba, to alama ne na Allah ubangiji ba ya son ka. musan cewa ambaton Allah shine babban wato ginshikin abin da zai gina ruhaniyarka, ya gina zuciyanka, ya gina soyayyanka da Allah subhanahu wata'ala. shi yasa da kaga ko da yaushe Allah bai rabuwa da barin ambaton wannan zikiri din. ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asilan. ku ambaci Allah da yawa ba iyaka. kana rasulullahi yazkurullaha fi jami'i ahyanihi, ko da yaushe annabi zikirin Allah yake yi.
a zaune zikirin Allah yake yi, in zai zauna zai ce bismillah, in zai tashi zai ce bismillah, in zai shiga bayan gida zai ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, in zai fito zai ce ghufranaka Allahumma alhamdulillahi allazi azhaba anni al-azaya wa afani, in zai kwanta zai ce alhamdulillah, zai ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min al-mushrikin, in ya tashi zai ce alhamdulillahi allazi radda ilayya ruhi, in ya duka dai addu'a a ko da yaushe, sabila da manzon Allah ya baka lazim na ibada a kowane motsinka. Allah bai bar mutum ya zauna sudan ba tare da wani ibada ba, Allah bai bar shi ba. Hatta a shan ruwa sai da annabi ya koya maka ibada a cikin shan ruwa, a cin abinci sai da annabi ya koya maka ibada cikin cin abinci, a kallo sai da annabi ya koya maka ibada cikin kallo. Me aka karanta mana dangane da yanayin yadda manzon Allah yake kallo? An ce jullu nazrihil mulahaza, mafi yawan kallonsa mulahaza ne, yakan kalli abu ne da gefen idonsa ba kurama abin ido yake yi ba. Wa kana nazruhu ila al-ardi aksaru min nazrihi ila sama, mafi yawa yakan sunkuya ne yana kallon ƙasa, baya ɗaga kai yana kallon sama. Iza masha haunan, idan yana tafiya yakan yi tafiya ne wato sannu ba taƙama babu tinƙahu. Wa izaltafata iltafata jami'an, in zai juya sai ya juya gaba daya, ma'ana manzan Allah baya waiwaye da wuyarsa, kawai in zai juya za a ga ya juya ne ga baki daya. Yaftatihu al-kalama wa yaktumuhu bi ashdiqihi, in zai bude magana lokaci ɗaya yake yi ya rufe, baya mita, baya raki, baya tsegumi, baya gunaguni, baya yayi tafishi a gagara gane kansa. To wannan duka wasu nau'o'i ne na ibadan jiki, zikirin jiki ma, wanda za mu samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Saboda haka al-mahrumu min az-zikr, wato wannan yana nuna cewa Allah bai tare da shi, duk wanda aka haramta masa ambaton Allah. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kaseeran wasabbihu bukratan wa asila wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asar wa la takun min al-ghafilin. Ga ayoyi, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wazkur rabbaka idza nasit. Ga sunan da yawa, ambaton Allah. Yanzu mu je mu duba duk annabawan Allah da Allah ya musu jarrabawa, da wani abu suka fita daga jarrabawa? Da zikiri suka fita daga jarrabawa. Annabi Yunus Zannun, wanda Allah ya ba mu labarinsa, wanda ya fada a cikin wato kifi, bayan ya fada a teku ya fada a cikin kifi, sannan ya fada a can cikin tumburkuma na kifin, amma me ya fitar da shi? Allah ce walaula an kana minal musabbihin la labisa fi badnihi ila yawmi yub'asun. Ba dan yana tasbihi ba. Menene tasbihi? shine zikirin Allah, subhanallah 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 subhanallah. Manzan Allah ma Allah ya ce masa fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi, ka ce mene? ka ce subhanallah. Annabin Allah Yaqub alaihi salam, shi ma za mu ji zikirin da Allah Ubangiji ya daura shi akai, yayi ta yin wannan zikirin, yayi ta har Allah Ubangiji aka ce annabi Yaqub alaihi salam, bayan annabi Yusuf ya tafi tsawon wannan shekaru, annabi Yaqub ya shiga cikin damuwa, yana kuka, yana zikiri, yana tasbihi. In yayi sujada yana kuka, yana ce alam tarham shaybati ya Allah, alam tarham kibara sinni ya Allah, alam tarham raja'i ya Allah. Allah Ubangiji ya masa wahayi ya ce wallahi law kana yusufu mayyitan la ahyaynahu laka, da Yusuf ya mutu wallahi sai mun tada shi, saboda wannan magiyan da kake yi. Saboda kafin ya fara wannan magiyan kullum yana ce wa asafa ala Yusuf ne, yana ce wayyo Yusuf, wayyo Yusuf. Da a ce ya ce la haula wala quwwata illa billah, in ji manzon Allah, da shi kenan an gama. Amma wannan cewa wa asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni wa huwa kazim, to wannan shi ya ja tsawon. Amma da ya fara cewa alam tarham, ya fara at-tadarru wal ibtihalu ila Allah ta'ala, sai Allah Ubangiji ya mene? Sai Allah Ubangiji ya dawo masa da annabi Yusuf. Ga annabin Allah Ayyub alaihi salam da Allah ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Me ya fitar da shi bayan ciwo ya kama shi, ya rasa dukiyansa, ya rasa komansa, ya rasa iyalansa, ya kai ga jikinsa tsutsa yana fitowa yana tafiya a jikinsa kuma da ransa.
amma ya yi haƙuri. Allah ya ce mun same shi mutum ne mai haƙuri. Me ya fitar da shi? zikirin Allah. Saboda haka kowane cuta maganinsa shine mene? zikirullah. Kowane damuwa maganinsa shine mene? zikirullah. Ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To shi shan giya yana mene? Yana hana ambaton Allah. Wa yasuddakum an zikrillahi, shaidan yana so ya hana ku ambaton Allah, wa anis sala, kuma ya hana ku sallah. Tunda idan ka sha giya kan yaushe ka san lokacin sallah ya shiga, yaushe ma da ka je kai sallah cikin tambele ba za ka iya ba, sai ka zagi Allah ma sabila da baka cikin hayyacinka. Fa hal antum muntahun, aka ce wannan mubalaga ne wajen hani, wato hani ne Allah yake hani mai zafi da dumudumin sa. Yanzu ku ba za ku bari ba, bara ku hannu ba. Sahabban manzon Allah suka ce intahaina ya rabbana, intahaina ya rabbana, intahaina ya Allah, daga yau mun bari, daga yau mun bari, daga yau mun bari. To daga lokacin sai shan giya ya zama haramun. Manzon Allah yayi umarni ya ce a bi sassan Madina da lungunan Madina mai sanarwa ya daga murya yana cewa manzon Allah ya saukar wa manzon Allah ayan da yake haramta shan giya, an haramta shan giya, an haramta shan giya. To haka kuwa a kwararren Madina aka ce sahabban manzon Allah da suka ji haka aka yi ta tuntsarar da tulu na giya. Daga ranar shi kenan sai giya ta zama haram. Amma a zamanin manzon Allah idan mutum ya sha giya, dukansa ake yi da takalmi, a ɗauki takalmi a yi ta dukansa, a yi ta dukansa, a yi ta dukansa. Ba a iyakance adadin bulalan da ake yi ma wanda ya sha giya ba. A zamanin Sayyidina Abubakar sai aka ka'idance yin bulala 40 ma duk wanda ya sha giya. A zamanin Sayyidina Usman da aka zo ana yin bulala ma wani wanda ya sha giya, sai yake ce ba a masa adalci ba. Ana masa bulala, da a masa bulala sai yake ce ba a masa adalci ba. Sai to dan me zaka ce ba maka adalci ba? Bulalan yace ai Allah bai ce a mun bulala ba. Laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. Babu wani laifi dangane da wanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama, ba su da wani laifi cikin abin da suka ɗanɗana na giya. Sai sayyidina Umar ya ce to waye zai bashi amsa a cikin sahabbai? Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce ai ayan ba haka take nufi ba. Ayan tana nufin wanda suka sha giya ne kafin a saukar da ayan haramci. Tana nufin wanda suka yi amfani da giya lokacin Allah bai haramta giyan ba. Sayyiduna Ali ma yayi magana. To daga lokacin kuma sai sayyidina Umar da shawarin sayyidina Ali sai aka mayar da bulala 80 ga duk wanda ya sha giya. Amma idan za a hukunta mai laifi, ba a hukunta shi ta suran da za a wabbaka shi, a tozarta shi, a ayyara shi, a mayar da shi uduhuka a tsakanin mutane, a mayar da shi abin dariya. Ba a yi. Ko a yi ta la'antar mutum, Allah ya tsine maka albarka, tsinanne la'ananne, ba a yi. Manzan Allah ce la tal'anul makhluqin, kar ku la'anci halittun Allah. In kuka la'anci halittun Allah sai la'ana ya dawo kanku. A zamanin manzan Allah an samu wanda ya sha giya, in ya sha giya a zo da shi a bige shi, gobe ma ya sake sha a zo a bige shi, jibi ma ya sake sha. Rannan sahabbai suna dukansa suna ce Allah ya tsine maka kai dai, Allah ya wadaranka. Annabi ya ce ku yi shiru, la takunu aunan lishaitani ala akhikum, kar ku taimake shaidan a kansa, ku bar la'antansa. Fa innahu yuhibbullaha wa rasulahu, sabila da yana son Allah kuma yana son manzan Allah. To kaga wannan yana nuna mene? Idan mutum yana laifi ba za ka la'ance shi ba, ka roƙa masa shiriya, kar ka aibata shi. La tuzhiri shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika, kar ka bayyana zagi da cin mutunci ga mutum dan kaga yana aikata wani laifi, sai Allah ya shiryar da shi, kai kuma Allah ya jefa ka tsindum cikin aikata wannan laifin. In ba za ka faɗi alheri ba ka yi shiru, in ba za ka yi addu'an shirya ga mutum ba ka yi shiru, amma kar ka la'ance shi, kar ka yaɗa shi, balle ma ka je ka ƙirƙiri ƙarya abin da baya yi ka daɗa ninkawa domin ka aibata shi a gurin mutane. Sai dai kuma idan za ka yi shaida ne a wani gurin da ana buƙatar shaida, to Allah ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida. Ya je yana neman aure mai shan giya, to babu laifi idan an tambaye ka ce to wani fa yana taɓa zuke-zuke yana shan giya, kaga wannan shaida kai. Ko ko an je ana neman tabbaci akan wato da a bashi wani abu na ishin business, ko za a daura shi akan wani abu na arziki, ko ba haka ba, to za ka iya cewa to wane fana shan giya, kamar yadda ya faru a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Gwamnansa guda
ya ji labarin ya sha giya, kuma bayan gwamnansa sahabin manzan Allah ne. Da ya samu shaidun da suka tabbatar da ya sha giya, sayyidina Umar ya tuge shi, ya ce na sallame ka, sabiya da haka ba a boye shaida idan wani dalili ya taso. Amma kuma ana yada laifukan mutane, ana yada aibukan mutane, ana zagin mutane don suna aikata laifi, wannan ya saba da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Nasiha ake yi da kuma jan hankali. Na'am. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا نعم فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين وأطيعوا الله كبي الله وأطيعوا الرسول كبي منزان الله واحذروا كياي مع الله ويحذركم الله نفسه كياي دوكوكين الله فإن توليتم idan kun juya ma Allah baya, kun juya ma abinda Allah yake muku umarni baya, kun ki bin umarni, kun saba ma hani, kuna aikata abinda aka hana ku, fa'alamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Abinda yake kan manzon Allah shine ya isar, ba wai dole bane manzon Allah an tilasta masa sai ya shiryar da wani. Dama Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, to manzon Allah ya riga da ya isar, ballagar risala wa addal amana wa nasaha al umma wa kashafa al ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi, ya riga ya isar, dan haka babu wani laifi akan manzon Allah. Ya rasulullah, karka daga hankalinka, kiran da dai Allah yake wa adi'ullah ku bi Allah wa adi'ur rasul ku bi manzon Allah, da biyayya ma Allah da biyayya ma manzon Allah duk abi ɗaya ne, ba rababbu bane. In ka bi manzon Allah ka bi Allah, ba za ka taɓa wadatuwa ga bin Allah ka ce kai zallan Allah za ka bi, ba za ka bi manzon Allah ba, babu wannan. Ka bi Allah ka bi manzon Allah. Dama manzon Allah shi ya nuna maka Allah, manzon Allah shi ya nuna maka hanyar Allah, shi ya faɗa maka shari'an Allah, shi ya faɗa maka dokokin Allah. Na haka manzon Allah ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Abinda nace ku bari to ku bari, abinda na hana ku hannu. Ku san cewa abin da ya halakar da wanda suke gabaninku shine yawan complain ɗinsu da yawan tambayoyinsu ma annabawansu. A wani aya Allah Ubangiji ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Idan kuna son Allah ya ku mutane, in kuna neman Allah to ku je ku bi manzan Allah. Annabi shine silatul wasli bainal khalqi wal haqqi, shine silan da yake sadar da halittu da mahaliccinsu. Da haka in kun kama manzan Allah wa in tudi'uhu tahtadu, idan kun yi mishi biyayya za ku shiryu. Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula wahzaru, ku bi Allah ku bi manzon Allah, wahzaru kuma ku kiyaye, ku ji tsoro, ku kiyaye ma Allah, wa yuhazzirukumullahu nafsa. Fa in tawallaitum, idan kun juya baya kun ki ku yi biyayya wa manzon Allah, fa'alamu ku sani annama ala rasulina albalagul mubin. Abin da yake kan manzon Allah fa ba wai dole ne sai ya shiryar da wani ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya rasulullahi, ba duk wanda kake so kaga ya shiryu ne zai shiryu ba. Wannan kuma baya mu'arada da kasancewan annabi yana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, kamar yadda Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kana shiryarwa zuwa ga mene? Hanya madaidaiciya. Kaga nan an ce annabi na shiryarwa, can kuma an ce annabi baya shiryar da wanda ya ga dama. To yaya abin yake? Shi kofan shiriya ta waje da akwai kwado, ta ciki akwai sakata. Idan Allah ya bude maka kwado ta waje, to ta ciki fa manzon Allah ne yake rike da wannan sakatan. In manzon Allah bai ja sakata ba za ka shigo ba. Don haka ko Allah ya shirye ka, manzan Allah kuma shine silatul wasli din. In kai jafa'i wa manzan Allah ba da ka samu wannan shiryan ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ko wani hadisi da manzan Allah yake ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nar. Ni din nan wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma ya zama dan wuta. Dan haka annabi Muhammadu dai ka rasa komai wallahi, in kana da manzan Allah kana da komai. A hana ka komai wallahi, in aka hana ka manzan Allah kai ne matsiyacin da baka da komai. Idan ka ga zuciyanka na tunawa da manzon Allah, kana son manzon Allah, zuciyanka tana wato marmarin, tana
tana begen manzan Allah, to kasancewa dama Allah ya rubuta baka da hazzi, wuta bata da hazzi tattare da kai. Wallahi wanda Allah ya azurta sai da san manzan Allah sun fi kowa cin bulis. Ran kiyama idan an zo da laifukansu indararo midiraran in da su zo da laifuka wanda sun fi yawan duwatsu, wallahi idan suka zo saboda manzon Allah, Allah zai rushe. Saboda manzon Allah, Allah zai rushe. Shine abinda al-Imam al-Busiri yake cewa la'alla rahmat rabbihi ne yaksimu atati ala hasabil isyan fil qasami ko kuma wa munzu alzamtu afkari mada'iha huwa wajadtuhu li khilasi. Menene baitin nan ku tuna mun? Ya khaira man yamma al-afuna sahatahu ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi walan yadika rasulallahi jahuka bi izal karimu tahalla bismi muntakimi fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam ya nafsu la taknani min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani khallamami. Ya raina karki wani damu, karki ɗebe tsammani, duk wani laifin da kike ganin ya buwaya to innal kaba'ira manyan laifi fil ghufrani a gurin Allah kallamami kaman yan ƙanana ne. La'alla rahmata rabbi, tsammani na shine rahman ubangiji na shine yaqsimuha, lokacin da yake rabawa ta'ati ala hasabil isyan, za a bani kaso na gwargwadon yawan laifi na ne fil qasami a gurin rantsuwa. Ya rabbi waja'al raja'i ghayra mun'akisin ilaika waja'al hisabi ghayra munkhazim. Ya Allah ka saka tsammani na ba zai zamanto opposite ba, abinda na tsammata shi zan samu ba zai zama akasi ba, kuma ka saka hisabi na ba abinda zan ji kunya bane. wal rabbi abdika fid darain inna lahu sabrun mata tad'uhu al ahwalu na hazumi da sauransu. To idan ka zo ranar alkiyama da manzan Allah a bayanka to ka ci bilis in dai da manzan Allah a gabanka. Dan duk yanda aka je ana lekowa ana ganin ga manzan Allah a gaba da a ce to shige ba wani matsala. Haramun alaihi naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqatu rabbahu wa iddu li ahwali alqiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu almalaz wa marjau. Shi kuma wanda yake ganin ya bi Allah ya haƙura shi bai rike manzan Allah ba, to kar ka rike manzan Allah, amma kuma za ka ga manzan Allah a gaban ka ranar da Allah ba zai maka komai ba sai ka zo gurin manzan Allah. Ko kula ka Allah ba zai yi ba, kallon ka ma Allah ba zai yi ba, sai ya ganka da manzan Allah. Allah ya saka mu cikin cetonsa. Wa adi'u Allah wa adi'u Rasula wa hazaru fa in tawallaitum, in kun juya baya fa'alamu kusan annama ala rasulina albalagul mubin, abin da yake kan annabi Muhammadu shine albalag at-tabligh, ya isar da sakon Allah. Duk wanda ka kira shi bai ji ba to iyakanka ka riga ka isar masa, sauran kuma ka bar shi tsakaninsa da ubangijinsa. Na'am. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Allah Ubangiji ya ce laisa alal lazina amanu wa amilus salihat. Sahabban manzan Allah sun tambayi manzan Allah suka ce to ya rasulullahi mu fa da muka shashagiya a baya yaya za mu yi? Ranar yakin Uhudu ma sai da wasu mu suka shagiya suka je yakin Uhudu kuma aka kashe su, a cikin su akwai wannan giya. Yaya za mu yi ya rasulullahi? Saboda sahabbai suna matukan tsoron wato fishin Allah, suna matukan tsoron fishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za mu yi ya rasulullahi? Ya Allah ce laisa alal lazina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu, babu wani laifi dangane da wanda suka yi imani da Allah suka aikata kyawawan ayyuka, wato ba su da wani laifi cikin abin da suka sha na giya kafin a saukar da ayan haramcin giya. Idza mattaqaw wa amanu, idan suka kiyaye wannan shan giya, ma'ana suka kiyaye dokan Allah shine idza mattaqaw wa amanu, kuma suka yi imani da Allah wa amilus salihati suka aikata kyawawan ayyuka
summattaqaw sannan suka ji tsoron Allah ba su ci gaba da shan giyan ba wa amanu suka yi imani summattaqaw wa ahsanu sannan suka ji tsoron Allah suka tabbatu wajen aikin alkhairi da aikata nafiloli to wallahi yuhibbul muhsinin Allah ubangiji yana son mutane masu kyautatawa. Wannan ayan ta haɗo matakai guda uku na al'imanu da al'islamu da al'imanu da al'ihsan ta haɗo su guda uku wanda a can ƙarshen suratu Ali Imran ko suratun Nisa'i ne ke jin Allah yake ce ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun ya kuma mine wato isbiru wa sabiru wa rabitu wannan matakai guda uku ne duka na wato maratibu addini as-salasa matakan addini guda uku. Isbiru ku yi haƙuri a maqamul islam, sabiru ku yi haƙuri a maqamul iman, rabitu kuma ku dage ku daure a cikin maqamul ihsan. To nan ma Allah ubangiji sai ya faɗi matakai da mutum zai zamanto ya isa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ɗaya daga cikin magabata wato imamul mufassirin ko malamin masu tafsiri na duniya shine Muhammad ibn Jarir at-Tabari a ƙarƙashin wannan ayan yace al-ittiqa'ul awwal cewa da ya ayyuhal ladzina amanu laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu. In muka lura a ayan al-ittiqa sau uku yazo idza mattaqaw wa amanu na farko wa amilus salihati na biyu summattaqaw wa amanu na biyu kenan sannan na uku kuma summattaqaw wa ahsanu kaga al-ittiqa ya zo waje guda uku kenan. To ibnu jarir ya ce kowane ittiqa yana da abin da yake nufi a wannan aya. Na farko al-ittiqa'ul awwal huwa ittiqa'un bi talaqqi amri Allah subhanahu wa ta'ala bil qabul shine tsoro wajen karban umarnin Allah na cewa ya hana shan giyan. Dama a baya mun ce idan an ce in Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha ku ji tsoron Allah ko ittaqullaha ma'ana ku kiyaye abin da Allah ya hana. Ittaqul maharima ku kiyaye abubuwan da Allah ubangiji ya haramta. To nan wajen al-ittiqa'ul awwal shine al-ittiqa bi talaqqi amrillahi bil qabul shine tsoron Allah wajen ka karbi umarnin Allah na cewa ya hana shan giya. Wat tasdiq da kuma gaskatawa wad dainunatu bihi wal amal bihi kuma ka yi addini da barin shan giyan da kuma yin aiki da abin da Allah ubangiji ya hana ko a wani hali ne. Wal ittiqa'us sani shi kuma cewa da Allah ubangiji da ya ce summattaqaw wa amanu to Allah ubangiji yana nufin al-ittiqa'u bis-sabati ala tasdiq tsoron Allah wajen dogewa da tabbatuwa akan ci gaba da gaskatawan ba wai ka ki shan giya yanzu wani waje kuma idan ka je ka labe ko ka rufe kanka a daki ko ka je ka kama otel ka sha giya na wani lokaci a'a al-ittiqa'u wato bis-sabati ala tasdiq. Shi kuma al-ittiqa'u na uku shine al-ittiqa'u bil ihsani wat taqarrubi ila Allah bin nawafil shine tsoron Allah wajen wato al-ihsan a maqamul ihsan kenan da kuma kusantan Allah subhanahu wata'ala da aikata nafiloli. To kaga wato a dukkanin waɗannan matakan Allah ubangiji yana kiran mu da tsoronsa taqwallahi fil islam wa taqwallahi fil iman wa taqwallahi fil ihsan wanda kuma kowanne daga cikin waɗannan taqwa din yana cin gashin kansa a matsayin da mutum ya tsinci kansa a ciki. Idan mutum musulmi ne taqwallahi a gurinsa shine mene shine ya bar aikata haramun ya nisanci abin da Allah ya haramta ya kiyaye hududullahi da Allah yake ce tilka hududullahi fala ta'taduha ko fala taqrabuha shine abin da ake nufi da attaqwa a gurin musulmai gaba ɗayansu. Amma attaqwa a gurin muminai shine as-sabatu ala ta'a tabbatuwa akan yin biyayya ma Allah ta yanda mutum zai na zama cikin tabbatuwa da kuma tsoron Allah da kiyaye alfurman shari'an Allah da shari'an manzan Allah. Shi kuma a taqwa a maqamul ihsan shine kusantan Allah da aikata nafiloli da kuma ganin gazawanka cikin ibada kullum kana zargin kanka kana ganin na gaza ban yi abin da ya dace ba sai kana kokarin yin nawafilul khair da kusantan Allah subhanahu ta'ala da ayyuka na ta'a da ayyuka na biyayya da sauransu. A waɗannan matakai guda uku ne sai aka fitar da ash-shari'a da at-tariqa da al-haqiqa.
wanda haka malaman tasawuf suka kakkasa kuma suka yi bayani gwargwadon abinda aka dogara da shi daga alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ash-shari'a shine babban wato farfajiya wanda gaba ɗaya aka haɗu a kai shari'a kenan. At-tariqa shine tsayuwa akan hanya gwadabe kuma a ci gaba da tafiya akan wannan gwadaben takrari wal istimrar. Ita kuma al-haqiqa shine an iso gurin da za a je sai aka tarar da abin da ake so din shine komai, shine ji, shine gani, shine magana, shine motsi. Daga nan kuma sai al'asaru da al'asbabu ta yi idmihilal ta samu fana'i, shikenan sai zaci yayi baqa'i, sai ya zamanto babu komai, ba wani samuwa idan ba samuwan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ma'ana komai sai su kare a gaban samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da su malaman sufayin suke nufi da ash-shari'a da at-tariqa da al-haqiqa, wanda duka idan muka bi za mu samu wannan yana da hujja a cikin alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yanda magabata suka gina matakai na as-sairu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman ibn al-qayyim al-jawziya ya rubuta cikin madarijus salikin irin waɗannan matakan baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunda kaga wannan manazil na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din ai manazil ne tsakanin wato ghaiba da kuma huduri, ko tsakanin tsakanin gaiba da huduri. Na'am, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amma kuma daga farko da ka ɗauko da damiri, wanda damirin ba yana nuni bane damiri zuwa wato damiri na hudur, wato damir na al-mukhatab, ka ɗauko ne da damirul ghaib. Bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga duk damirin yana komawa zuwa ga wancan Allahi da aka faɗa. Ar-rahmanir rahim ya koma can, maliki yawmiddin ya koma can. To sai aka naɗa gaba ɗaya waɗannan gaiba ɗin, sai aka zo zuwa ga kuma wato huduri. Iyaka na abudu, ma'ana an iso kenan. Kaman ga ka ga Allah damirul mutakallim, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. To a cikin wannan littafi na Ibn al-Qayyim Madarijus Salikin baina manazil iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, bit tafsir ya dakkaka wato waɗannan matakai na as-sairu ila Allah, sairun nafsi da sairul qalbi da sairul ruhi, wanda suka rakkaza shi akan al-islamu da al-imanu da al-ihsan, wanda insha Allah a sauran karatuttukan da za su zo a gaba za mu yawaita bayani akan waɗannan ɗin in Allah ya yarda. Lokaci yayi za mu tsaya a nan insha Allah. Na'am, to shi kenan sai mu ci gaba. Bismillah. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. to nan kuma Allah Ubangiji ya dawo yana bayani akan yanayi na jarrabawa da sahabbai da su samu kansu a ciki, ko da suka samu kansu a ciki a Hudaybiyah. Kamar yadda muka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarkin ya shiga wato garin Makka ya yi umra. Manzon Allah kuma Allah ya gaskata shi, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takafu. Manzon Allah ya ce a shirya za a tafi, aka shirya da nufin cewa za a je a yi umra. To manzon Allah ya zaci cewa mutanen Makka sun riga sun san watanni masu alfarma ba a yaƙi a ciki, kuma sun san manzon Allah ba zai yaƙi a ciki ba, kuma manzon Allah zai shiga ne ba da makami ba, don haka da su bar shi shiga ya bauta ma Allah ya fito ba tare da sun tada wani fitina ba. Manzon Allah ya fita da sahabbansa su wajen 4,000 aka kama hanya.
duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fito da nufi da zimman cewa, musamman almuhajirun wanda sun bar gidajensu sun fito da zimman cewa ai manzon Allah wahayi Allah yake masa, tunda Allah ya ce masa za a shiga to magana ya kare, kawai za a shiga ne. Dama mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, tun kafin ma ya cika shekara 40 sai da tuna Khadija ta ce annabtan manzon Allah ya fara bin ru'ya sadiqa, da mafarki na gaskiya. Kawai annabi na yin mafarki sai a ga abin ya faru kawai washe gari. To manzon Allah ya tafi har ya zo wani waje kusa da Makka, Hudaybiyya. Manzon Allah sai ce to kar mu shiga kai tsaye su ce ko mun zo da wani abu ne, za mu tura ɗaya cikinmu ya je ya shaida musu cewa mu mun zo za mu shiga ne mu yi ibada, ba mun zo ba ne domin wani abu, ba wani gaba ko wani abu, sabila da waɗannan watanni masu alfarma inda Allah suna fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Tun ran da Allah ubangiji ya halitta da kasai ya ajiye wasu watanni kwaya hudu, watanni ne guda hudu masu alfarma, larabawa ba su yaki a ciki. Kwaya uku suna jere da zulqa'da da zulhijja da almuharram, kwaya ɗaya kuma farda ne, shine ya raba tsakanin watanni na wato musulunci, shine watan rajab. To manzon Allah ya tashi yana zuwa aka tattauna, ya ce sayyidina Umar ya zo, ya je sayyidina Umar sai ce ya Rasulullahi ka san mutanen nan ba su sona, sun tsane ni, zan maka ishara da wanda idan ya je zai shiga lafiya ya isar da sakonka lafiya ya dawo ba tare da an samu wani hatsaniya ba. Ni ba dan jitu da su ba, ba dan jira su in ji suna yin wani abubuwa na rashin kimantawa a gare ka ba ya Rasulullah. Amma ina maka ishara da Usman shi zai abin nan. Kenan annabi ya ce shi kenan wannan shawari yayi. Sayyidina Usman ka zo ka je ka faɗa musu mun zo za mu shiga mu bauta ma Allah da mu yi dawafi mu yi umara mu fito, ba mun zo yaƙi ba ne. Ana shiga sayyidina Usman ya faɗa musu mushrikai sai suka ce a'a ba mu yadda ba, wanda muka yi sama da shekaru da yawa muna yaƙi da shi, rana ɗaya ya zo ya shigo garinmu an ya ci mu a yaƙi, an gama da mu kenan, ba zai shigo ba. Kai dai Usman idan kana son ka yi ɗawafi je ka ga ɗakin can ka yi ɗawafi yadda ka ga dama, amma banda dai shi da jama'ansa ba mu yarda ba. Sayyidina Usman sai ya ce ni kuma manzon Allah bai yi ɗawafi ba in yi ɗawafi, wajen wa zan je a ɗakin? Kun ga yadda suke girmama manzon Allah, ba nan ne ake ce ka'abatu baitullahi haram ba, ɗakin Allah mai alfarma, inna awwala baitin widi'a lin-nasi. Da sai sayyidina Usman tunda Allah ake nema to ai Allah shi yace ayi ko, amma sai ya ki yarda sabila da manzon Allah bai zo ba. Ma'ana manzon Allah shine Ka'aban Ka'aba, shine alƙiblan alƙibla. Ka'aban da ta amsa sunanta ne in ga manzon Allah, ko ba haka ba? Me yasa annabi da ya bar Makka Allah ubangiji ya ce duk wanda ya bar Makkan ya bar wani waje ne ya tafi gurin Allah. Ma'ana sai kaman ya zamanto Allah baya Makkan ma kenan. Ba wai ina nufin Allah babu samuwansa a Makka ba, a'a Allah ya nuna yardansa shine ka bar garin Makka ka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar garin Makka ka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sayyidina Usman ya ce ni babu wani dawafin da zan yi, tunda dai manzon Allah ya ce tunda dai kun kishi kenan. To sai sayyidina Usman ya yi jinkiri sosai, da ya yi jinkiri bai dawo ba, sai kuma labari yana zuwa ta kasa cewa an kashe sayyidina Usman. To anan ne manzon Allah ya tashi ya ce ku zo ku mun bai'a, ku zo ku mun bai'a, ku zo ku mun bai'a akan za a yaki, akan ba za mu yarda mu koma jinin sayyidina Usman sun zubar da jinin sayyidina Usman ba, a zo a yi bai'a. To shine aka zo aka yi bai'atul ridwan, wanda Allah ubangiji ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Nan ne aka zo aka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai kuma aka fara samun wato marasil, wato aikekeniya su daga gurinsu mushrikai, kamar yadda annabi ya tura sayyidina Usman sai su ma suka turo wato Sahal. Da suka turo Sahal manzon Allah ya ce to kila al'amarin da ya sauki tun da Sahal ya zo, sai suka zo suka ce su fa ba su yadda ba manzon Allah ba zai shiga Makka ba. Annabi ya zo da rundunan da in an tinkari Makkan sai an karar da su gaba daya, amma manzon Allah ya tsaya ya saurare su. Me kuke so to? Mu muna son a yi sulhu ne, a yi yarjejeniya, a kulla wani alkawari wanda akan tsarin wannan alkawarin za a bi. To me alkawarin me kuke so? Suka kawo sharaɗai masu zafi wanda a zahirin wannan sharaɗan cutuwa ne ga musulmai da manzon Allah, amma cikin abin da Allah ya sanar da manzon Allah, duk wani abin da aka ga wato cuta ya shigo ta cikinsa ka yi haƙuri ka danna kanka,
wa liman khafa maqama rabbih jannatan. To Allah zai dawo maka da wani nasara ta yadda baka tsammani. Daga cikin sharuɗan aka ce idan mutum ya yi hijira ya je gurin manzan Allah, annabi dai sa ya dawo gurinsu, amma su in mutum ya zo gurinsu ya shigo kenan ba zai je gun manzan Allah ba. Annabi ya ce ya yarda. Za a tsayar da yaƙi na tsawon shekaru 10. Annabi ba zai yaƙe su ba, su ma ba za su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sabila da yaƙuƙuwa ya karya tattalin arzikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka yi sharuɗa daban-daban. Aka zo da a rubuta wannan alkawarin misaq, wannan alkawarin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda a yarjejeniya akai. To akan wannan fitan Allah ubangiji yake magana, ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah zai jarrabe ku da wani abu na kayan farauta wanda tanaluhu aydikum, hannayenku wato dai samu wannan abubuwan. Za ku ga abin farauta wanda hannunku zai iya kamawa. Wari ma hukum, wani kuma mashinku da ku ga abin farauta a gabanku, za ku iya harba mashinku ku harbe shi ku farauce shi. Tanaluhu aidikum, wanda hannunku zai kama. Wari ma hukum, da masunku ko kibiyoyinku, amma Allah zai hana muku farautan wannan abin. Gashi kuna ji kuna gani kuna bukata, amma Allah zai hana, ya jarrabe ku kamar yadda ya jarrabe ashabus sabti, waɗanda Allah Ubangiji ya ce musu kar su yi farauta ranar Asabar daga cikin Yahudawa. To kuma Allah Ubangiji zai muku wannan jarrabawa. A wannan fitan ko kun ga abin farauta ba za ku farauta ba, in dai kun shiga cikin ihrami, ko kun sa kaya na ihrami, ko kuma kun shiga cikin haramin Makka, babu maganar farauta. Allah ya yi haka ne li ya'lama man yakhafuhu bil ghaib, domin ya san waye yake tsoronsa a ɓoye, yake tsoronsa kuma yake yarda da umarninsa da ana ganinsa da ba a ganinsa. Famani ta da ba da zalika, wanda ya ketare iyaka, ya yi farauta a halin ihrami ko ya yi farauta a cikin haramin Makka, to falahu azabun alim, Allah ya tanadar masa da azaba mai raɗaɗi. Wannan azaba in ma ya zama azabar ranar lahira da Allah zai azabtar, in ma kuma ya zamanto azaban da Allah zai faɗa mana a gaba na hukuncin da Allah ya bayar ga duk wanda ya farauci abun farauta a cikin harami ko a cikin ihrami. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya saka mu a cikin cetonsa. Na ga yau kwamitin tafsiri sun zo mana ziyara, Alaramma Zahraddin, Malam Usman, Malam Dasuki, Malam Isa, Sheikh Umar Futi. Muna addu'a wa mahaifinka Alhaji Hamza, masoyin manzan Allah, masoyin waliyan Allah. Allah ya gafarta ma Alhaji Hamza. Hakika mazaje ne wanda idan aka ce maka tafiyansu kaman karewa ne, wato bucewa ne na hasakenmu, ba za ka yi musu ba. Kar zahaban nasu wa matal kamalu wa saha sarfu dahri ainar rijal. Mazaje ne na Allah, minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullah alaihi, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Hakika Alhaji Hamza wato shaidan da ya samu da kuma abinda mu kanmu da ya'ya ne kuma ma jikoki ta wani bangaren muka gani da idanmu, to gaskiya alama ne ta wilayan da in ka rantse wilaya ce anan ba za ka yi kafara ba. To Allah Ubangiji ya gafarta ma mahaifin Sayyidi Umar Futi, Alhaji Hamza, Allah ya sada shi da manzon Allah. Sauran iyayenmu gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da manzon Allah. Allah ya biya mana bukatunmu na zahiri da baɗini. Duk mai damuwa Allah ya biya bukatansa, wanda yake fama da cuta Allah ya yaye masa, mai fama da kuncin rayuwa Allah ya ɗauke masa, waɗanda suke cikin uzuri na wahalar rayuwa Allah Ubangiji ya kawo musu sassauci. Kasanmu Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihohinmu wanda suke fama da rashin tsaro, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Maiduguri, Niger da nan ina ne Yobe da sauransu, Allah ya kawo. Abin da yasa muke yawan ambatansu sabila da yana daga cikin addu'o'i wanda Allah yake amsawa, du'aul akhi li akhihi bi zahiril gaibi. Addu'a muke musu, su yan uwanmu ne, kuma muna musu addu'an nan ba su sani ba,
kuma ba su mana umarni mu yi ba sabila da su yan uwanmu musulmi ne to muna roƙon Allah ubangiji ya ɗauke wannan musibu a wannan jihohi da ƙasar mu Najeriya gabaki daya Maulana Mushak Tahir Bauchi Allah ya ƙara masa lafiya Allah ya kiyaye mana shi Allah ya ƙara yarda da shi Allah ya ƙara masa tsawon kwana wanda suka shigo hidiman wannan tafsiri daga kowane bangare Allah ya saka musu da alkhairi Fatiha da salatul fati alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين